mu fara samun abinci a cikinka. You're rolling for onion? Ƙwarai haka ne. Ina zuwa ka ci gaba da farin ciki. Oh, yanzu wani ƙaramin yaro? Ha, daga ina ya fito? Ko daga wannan rafin. Daga tushe? To, wannan yana nufin ya fito. Ƙwarai haka ne, kuma anan zai koma kawai. Ƙwarai da zarar ya samu karin kumallo. Ƙwarai, amma ya samu ne kawai anan. Akwai abubuwa da yawa da za a iya magana a kai. Ka ci fanke babe sannan kai sayar da. Said the lie of. To, ni fa ba alfadari ba ne. You think after all this time together here. Zan iya bi da ni kamar daidai, amma a'a, side the lie of. I really can't believe this. Sai hakan zai yiwu. Wataƙila mafarki nike yi. Oh, me kake ƙoƙarin ganowa? I chang you very. Apple Katali. Ha, kar ka faɗa mun baka taɓa ganin sa ba. Na taɓa ganin sa a baya. Kawai RCs ne mai shuɗi da kwaɗo. Follows the story auto. You eri from Aaron. Long time ago. Ya kamata ka zama tsoho sosai. Kamar 100 ko kuma wani abu. Mu 'yan ƙato ne yaro, mun ninka ku sau 3, kuma muna rayuwa sau 3 fiye da ku. That's all, come on way. Still goals are beautiful good. Lungs? Menene wannan gurin duda haka? Wannan ga ƙwarin kogin ja. Ina da aka haife mu. Ni da Fawil mun koma nan lokacin da ya bar Sara. Da kyau, tun daga wannan lokacin baka dawo duniya ba. Yaro na fari da gaske wani abu ne yanzu. Doctor rashin jan abubuwan kirkiran abubuwan da suka dace da zamani. Ina nufin mai mutane suke dan nishaɗi a kwanakin nan. Ban sani batun na kaya. What you? Favorite pastime? Wani lokaci nakan je babbar kasuwa. Menene wancan? Me kake yi a can? I am out with friend and you. Now Joyce chill. Kana jin sanyi? Ba sanyi kamar sanyi. More like Joyce chill auto. Chill auto. Ina jin tsoro ban ga nishadi a cikin hakan ba, amma ki wa zai hukunci? Dan haka Tradis. Mean telling me how you in debt of. Fado wata wannan tushe? Well was at the general store on A and road. Sa'annan wannan bakon mutumin ya shigo. Sannan wannan wani saurayin ya bi ni. Kuma na gudu cikin daji na buya cikin itacen turu. Kuma sai na zame. Wani ya bige ka? Me yasa? Kuma su waye? Mrs. Monda mai shagon, she was sending this puppets and then the wait guy. Yace wannan kalmar ban mamaki. Kuma sannan sai ya girgiza hannunsa. Kuma sa'annan saurayin ya kasance mai ban mamaki. Zaka iya cewa kuma Ƙwarai akwai shi. Safe group of so big at Baroque. Ring drop info. You would. Kamar dai Rami. Wai. Mu samu mu hau. Zan iya samun hanyar kaina, baka da buƙatar ka fitar da ni. Na tabbata za ka iya. Gaskiya ita ce, ina da sha'awar sake ganin wannan dajin. Lokaci mai yawa ya wuce tun lokacin da nake nan. Waɗannan yaushe irin kyawawan bishiyoyi ne? Red Pass, mostly. Jira, na yi tsammanin kun kasance, kuma ka tsare itatuwa. Na tsare itatuwa a ƙasa. Ba wai ina nufin ban yaba da gandun daji mai kyau ba ne. Ina yin farin cikin ganin yana yin haka sosai. Na gode, Mr. Farin Dutse. Abin farin ciki na yin kasuwanci tare da ku. Na gode. Ina yaron. Ya sauka. Menene? Fita. Yana da matukar wahala ya kama shugaba. Wawa. Ba za ka iya kama sanyi ba. Shugaba jirani. Boss jirani. Boss jirani. Akwai keken grandpa. Haba mutum. Ta yaya zan iya bayyana masa wannan?
duk wata alama na mutumin da ya bi ka. A'a, yana tuka wata bakar mota. Yaya nisar gonan kakanninka? Da alama dai ba a safiyar yau bane, amma yana tafiya lokacin. Blocks. Po, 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 po. Da yaro ne a fili, traumatize. Da farko an kore shi a Hodaland, wanda tambas yana kwance a jira. A gare shi wani guri ne a yanzu, sannan ya rasa nau'i ɗaya tilo wani sufuri. Amin, we got to escort him home safe. Abu ne mai kyau kawai a yi. A domin samun mafita kyakkyawa kawai sai a jira, ba sai an zai bata lokaci ba. Yana da kyau buniyon a san dai abin da za a yi. Na san abin da ya kamata in yi shi ne babe? Jira. Menene hawk shine wannan amo? Wayan sirrin abubuwa ne. Oh, sun tabbata stink? Ina tsammanin ba su da mota ce a karo na ƙarshe da suke nan. Oh, mota ce.